haɗa abubuwa guda uku. Mura ta same ka, haɗa abubuwa guda uku. Sanyin kashi, sanyin kwakwalwa, sanyin kirji ya same ka na tari, haɗa abubuwa guda uku. Jan algarif, baƙin algarif da tafarnuwa. In aka ce baƙin algarif shine habbatu sauda. In aka ce jan algarif shine habbatun rashad. Ita kuma tafarnuwa ita ce thum da larabci. Habbatu sauda, habbatun rashad ma'a thum. Baƙin algarib, jan algarib da tafarnuwa, haɗa garinsu daidai da daidai. Misali a ce cokali biyar, cokali biyar, cokali biyar, garwaya su, zuba su a cikin zuma ka dinga lasa, ko in ka kwaba su a zuma ka dinga ɗiban cokali ɗaya kana zubawa a ruwan zafi kana sha. Duk inda sanyi yake sai sun rarako shi. Sanyi ko pneumonia ne, sanyi ko asma ne, ballantana sanyin mura. Wannan ana hayaƙi da shi ga wanda mura ta dame shi. Garin za ka ɗiba kawai ka samu coal ash, gawayi shine coal ash. Da ka samu gawayi zuba wannan garin, hayaƙi zai tashi, kifa kanka ka buɗe bakinka da hanci ka dinga shakar wannan hayaƙin, zai tafi cikin hancinka, i buɗe jijiya ƙanshi, ya buɗe gurbin tara ƙanshi da wari, ya shiga ƙwaƙwalwa, ya ainihin warwasa smell position ɗin, ya buɗe ɗakin mayyaze ƙanshi da wari na ƙwaƙwalwa, ya buɗe, sai ka ji ƙanshi, kana fara jin ƙanshin turare, kana fara jin ƙanshin wasu abubuwa.